Please idan wannan shine zuwanka na farko zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora muhimman abubuwa. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Yusuf MT. Ina roƙonka idan wannan shine zuwa naka na farko wannan tasha tamu ta Yusuf MT, ka danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabo. Mun gode. Cikin yadda Ubangiji, insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ka canza number wayarka ta WhatsApp ba tare da ka yi losing chat ɗinka ba da groups ɗinka da dai abu makamancin haka. Sabida wasu daga cikin idan za su canza number waya ta WhatsApp sai sun yi uninstalling ɗin WhatsApp ɗin nasu sannan kuma su sake ɗaukowa. To yau insha Allah in suka bibi wannan bidiyo za su ga yadda ake canza cikin yadda Ubangiji. Ayi kallo lafiya. Mun gode sosai. Yau barkanku da zuwa wannan koyarwa akan yadda za ka canza number wayarka ta WhatsApp ba tare da ka yi losing chat ɗinka da kake da mutane ba ko groups ɗinka ko dai abu makamancin haka. First dai ga WhatsApp ɗin dai za ka shiga. Misali ga shi nan na shiga. To idan ka shiga at the top akwai nan option. Idan ka shiga option ga shi nan at the last akwai setting nan. Idan ka shiga ga account ɗin nawa nan Yusuf MT, sai ka shiga nan account nan wajen kenan. Kana shiga under account ga shi nan abu na hudu change number. Haka. Kana shiga ga shi nan changing your number will migrate your contact info, groups and settings. Ga shi nan suka yi bayani za ka canza number wayarka wanda zai baka dama ka samu bayanan groups ɗinka da setting dai wanda dai ba za ka yi missing nasu ba. Shine sai ka danna next. Ga shi nan enter your old number with country code. Ga shi nan already country code nawa yana kai 234 ma'ana na Najeriya kenan. Abu na biyu enter your new phone number with country code. Already daman country code ɗina daman yana kai. Yanzu number wayata old number wacce nake so na canza ta ɗin ita zan sa anan haka 44081. za ka iya cire 0 na farko, za ka iya sa shi in ma ka cire in ma ka sa da abu ɗaya ne. 081 44 83 47 18 tsohuwar namba ta kenan. Sai kuma wacce nake so ne adin, ina so zan yi adin misali number wayata, to amma ni kuma afuwa ban haddace ta ba, Airtel number na ne. Gashi nan misali na shiga na kwafo ta. Kuma afuwa gashi nan na shiga na kwafo ta na yi pasting ga ta nan 091 22 67 61 82. sai ka danna next. Gashi nan you are about to change your phone number from wannan ta farko tawa 081 44 83 47 18 to wannan sabuwar number da nake so in yi. Gashi nan sai anan suka sa maka notify contact, ma'ana in har na canza a sanar da contact ɗina cewa na canza. To gashi nan abu na farko all contacts, ma'ana duk contact ɗinka da kai saving a sanar da su cewa ka canza waya. Abu na uku kuma na tsakiya gashi nan contact I have chat with, ma'ana contact ɗin da kaɗai nake chatting da su. Saboda akwai contact ɗin da kai saving suna WhatsApp kana chat da su kuma baka chat da su kuma contact ɗinka ne, su ma suna da contact ɗinka. Abu na uku kuma gashi nan customize, ma'ana kai selecting mutanen da kake so a tura ma notification na cewa ka canza waya. Misali sai ka yi selecting ɗin su kai adin. To wannan ma za ka iya
rufe notify ɗin nan, notify contact ɗin nan, ta ce ba sai an sanar da su ba. Kana danna done zai fara ma connecting, zai kai ka gashi nan. Gashi nan, waiting to automatically detect an SMS sent to number wayar da na canza yanzu, number wayar da zan sa yanzu, wato Airtel number na. Gashi nan sun turo saƙon ma 399486. Kana gama sawa zai yi verify. Yanzu kaga na canza number waya na, but gashi nan ma sun mun notification. Na canza number waya na daga wacce aka sani to, amma ban yi losing contact ina ba. Ba sai wai ya kai ka sake group ba, ka yi deleting WhatsApp ɗinka sannan ka sake ɗauko wani ka ce za ka canza waya. Gashi nan duk ban yi losing contact ina ba, da chat ina da waye duka ban yi losing ba. Gasu nan shine. Mun gode sosai. Kada ka manta, idan wannan shine zuwan ga na farko, kai mana subscribe. Please, idan wannan shiri ya kayatar da kai, ka danna mana alamar liking haɗi da subscribe domin mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.